zaka ja wato inna fi zalika salamu alaikum idan kana wato kana ji MC a ga ta umma MC wato inna fi zalika la ibtila amma li qaumi yaqin don ka san Allah bai magana da wanda ba su da hankali don inda magana cewa ka inna aksaran nasu hum la yaqilun to akasaru kaga dole ma haukata sun haya to MC ƙarya ba ta da kyau wallahi ƙarya ba ta da kyau amma mu kaga yanzu wanga zamanin dole sai ana dawa da hikaya mu ba wai ƙarya ta mu hikaya ta don sannan muna yi mutane masu hawan jini da masu ciwon kansa da masu diabetes muna musu magani jiya da wani ya kira ni Alhaji Hali Macidu Abubakar na uku Allah shi ƙara bashi lafiya yana asibitin gawo yanzu magana da nake ya kace min shi wannan biliyashi awa ni ce to Allamatul Rabbani yace to yaran ga akwai wani sinadari na magani da suke ɗauke da shi wanda likitoci ba su gano ba likitoci sun gano mu adda magani ba su ba to yanzu maganar da aka yi da UNICEF da WHO World Health Organization suna nan suna sawawa ka gane irin kowa son ya kai shi ɗaya ya fito mu dan hada mai materials din da za a dan dora yaki da hawan jini da yanzu jinan nan mutane su koma karkashin diddigi don yanzu sun kai doga bobuwar kanun su uga shi yasa daga yaki nari akwai yawa yaki na compound Allah shi kara mai yawancin rai uga bila wato kana ji kai MC ina jin ka uga akwai wata kakata Allah ya san ta yi shekara 8 kwanci ko ruwa ta kaso sai dai ta kada hannunta yadda ka san tana ta sai a gano ruwa ta kaso sai a sa mata gabaki to amma yanzu da ta fara jin shakaka tun watan shekaran da ta tashi zaune qalu illa lillahi illa ilaihi raji'un ai Allah dole ta tashi wallahi saboda ka gane akwai suna doke da maganadi su ka gane wayan abubuwan suna doke da hikayatu da amharatu da muhammaratu da askiratu sannan ka gane da sukariyatu har da galme mutum ka ji har da gishiriyatu da daudawa akwai daudawa wacce da ma'ul by anything kana ji na to yana da kyau Allah ya taimake ka mutane su zo su ba da haɗin kai musamman abun nan wa asadinul awwalina is not small thing abubuwa ne wanda bayan wucewa marigayi sai da attahiru Allah ka sa aljanna amma haɗan mu da su ba a samu wani wanda ya jajirce ba sai wanga karni da an ka samu biliya yadda ya kamata a ce an yi kokarin yada ainihin asadi ne saboda bai kamata a ce irin birnin shehu dan hodiyo ba don mu addaular musulunci kuma a ce mutane suna mutuwa da hawan jini bai kamata a ce mutane suna mutuwa da hawan jini ba abin dissolving begin yasa an kace inna fi zalika amma li qaumi yaqiluna ka gane ai saboda ala inna aksaran nasu hum la yaqiluna ku wanda ba ku da hankali ba da ku muke magana ba kana ji kai MC magana da mutane wanda adda hankali masu fahimta kana ji kai MC mana yanzu shi wanga a gurje wanda ka gurza abin ga alayyahu da sure cikin masa yana zuba mu tsohon nan mai masa ta can wajen ofishin prison ta can birnin Kebbi ta kusa ga gidan Adamu Aliyu nan jari nan yaka gurza mata abin ga alayyahu in tana zuba masa to amma shi na shi a gurje din ga to ya ce mana bai dade da samun aiki wata bod ba can abin ga wata bod ta Abuja shi na yato ya ce shi wallahi ya san kowa dun Najeriya saboda shi Atiku Maka biya ta ya bashi miliyan 100 Atiku Maka biya ta amma turakin ganye ban hada ma cewa ba wancan Atiku ba Atiku dai wanga Atiku ba gudu wanda a gare mu wanda bai gudu wannan wanda bai gudu bai gudu wala amma ka san matsalar da an hada ma ba gudu ko ba haka ba ya kamata ya dan kula saboda su Adamu Hassan na gudu suna nan suna shirya mai wasu ga zarin da wallahi an ba annaya ba su ya gudu ya ballada ni yanzu kamin ai magana shi ba gudun da bai gudu ai magana shi a gurji to a gurji hado mana shi cikin alfalaila za mu gurje shi a gurje da hujjoji kuma ingantattu wanda ba mu muka inganta ba madalla ka gane akwai wani wanda aka yi wanda ake ce ma Huwailidu bin Harijin alhurji ake kiran shi ma'abuci wajen maganganu na irin shakaka kawai shi an ce ko cikin kwana ma mawalkai ne ta hanisan su aka ana rubutu in yana kwana akwai masu zama da katibin masu rubutu don cikin kwana ma hurjin magana haka ka gane shi na ya taba cewa akwai wani yanki na nan cikin sararin sama ka gane wanda wannan ainihin yanki ne na ka gane ba na ubangiji na batu da an ka ji wannan magana sai sarkin garin su ya ce mi addidai a yi da shi to a baka da shi ya ce ka gane to an ka baka da shi ya ce to akwai wani wuri da ake kira mashaya nan cikin argungu ka gane ko da yanzu ya cimma wannan gungun shi wannan karen ka gane da ya yi aman na bakin ruwa wurin argungu to wa'annan ruwan ka gane
suna an kaɗan samu ibtila'i sun kaɗan haɗe cikin wata bot chemical ɗin da mutane ka sha sai ya zamanto wannan abin ya bi sai ka ji mutum na zaune ɗaya yana ta zama ganganu irin don da kaga a gurji ga magana da ya gurza ko hankali bai ɗauka wato ruwan argungu ya shake ana ko magana ya sha ruwan argungu ka gane to dole na in kana shan ruwan argungu don maganar da za ka magana kana da ikon ka wadda abin da kankara ma ko ina dole na ai ma uzuri to akwai wani shugaban masu rubutu ka san mayana ko akwai wani shugaban masu rubutu na duniya sahibul kataba kenan to kuma ina an ka ci har saman gulbi rubutu ya ga kambo ka san annabi ya ce hizul gulami sakir da kan naqashi fil hajar to hizul rajul ba'da ma ya kabaru kal kitabati alal ma'i ka gane hadisi na sahihi yanzu manzo kamar zane na bisa saman ruwa kaga impossible ai zane ya tsaya saman ruwa to shi gaba ɗaya an ce saboda zama ne wala gigi rubutu ya ga saman gulbi to shi wanga an ce shi yawa mana bisa yana wata biyu yana rubuta abcd wa kayan ma ta tsaya sai ya rubuta ya goge wata guda ana da ya ja warce ne ta goge ba amma shi saboda Allah ya jarabai da bala'in son rubutun bai iya bari a gane duk wala bangon da a gidansu in ka gane kana azahin tina amma kawai na da kaza ne in ka yadda shi ne yawan wani bisa biro ko ina ana ko magana to babu mawulbar ina komi za a zama shi to kana ji na su da su ti daga yan iska na uga iska ai ba sai kasa ba ai oga wato a gurji ya rena ma gaba ɗaya su gurzo wayo kasa akwai familin gidan su gurzo nan su kuto nan wurin ne ake kiranta wurin bayan gidan sarkin alhazi su gurzo kasan suna cikin familin da ne ya kwaɗi dori su gurzo su kuto ima da su addun zagi su basakwaci su gurzo da su alhaji kiryo suna cikin waɗanda zamanin su dan mai mota babu mai mota yan ba su ba mota tuna an ce in ya to uban mai mota in ya to da bakin mi sunanta wajen luka ya kawo durba zuwa nan garin ga yadda kasa ina ya aje karin kashi mai dan maskin bargo bakin gidan tarmani ka san yadda ya kai ba wai yana so ba irin ya kuwa za ka cimma irin su tarmani su ya ɗi ba a gani amma dan mai mota in ya yi tura mota an ce saboda al'ummar da asamanta kamar ƙurana ba ka ko ganin yan da gaban ka yake ina gaban mota saboda lokacin mota ala suka yi wata dabba ta haka ka gane don babu mota ka ai su dan mai mota sun ja kunne ga gabari wato yan si ha gane ko ka tambaye bilaka ja wato wallahi nan da hagani na azumin shekara 3 ina addu'a Allah sha da MCC Allah na azumi kullum sai na ta an ba da sarkin musulmi Sa'adu na waya da shi tarihi rayuwa ta oga ba azazan taba kai inda Sa'adu sarkin musulmi ka dai ga musulmi nake kuma wajibi na ga sarkin musulmi waɗannan duk ƙananan kwari na ga masu gidajen mu nan suna shirya da gadar zaren da sai mun kai har gaban Barack Obama MC ina wannan wanda ya yi girman giwa amma kai ne iyaka ta aya iyaka ta aya sahiba buje-bujen ba ma'abuci wargaji ka san an haɗa ma shi akwati ne ka san cikin akwati ya kai tsari shi saboda akwati ne ɗaya na tsari ana aje shi a sarzab don irin matsalar gobara ya ake gobara a zuwa gidaje ai shi ya fara kawo organization na da ya fire service don shi ka rika al'aura ta yana yada yanda aka ruwa yana hishin boli sai ya za a bai ya zan taimako ga al'umma ka gane to sai sun ka fahimci to tun da hawan ga da ma al'aura ta waya ka kashe wata ga to waya da ba da tuwa da wani fire ka gane kai akwai abubuwa ai maganar da bila ya ce karatuttuka sun taru kuma tambayoyi sun taru mai martaba Sa'adu Abubakar na uku muna ya mai fata Allah ka tanye shi riko kuma mu very appreciate wannan bikin da za a yi na cika shekarar 10 da zo mai magana da shi ne ce mai to Allah mutu rabbani yana Lagos shi na mai gida ce to cikin hadin ma aljannin nan da an ga ce akwai guntaye a sa aljani dan da kusure dogo bilyawa da sai daga to lalle bari mu zage dan tsaye da hikama to tunda ainihin amarato su masu mulkin mu su kansu sun yadda da mu shagala to kawai mu hawa jirgin lilo ka gane to shi da hali mace da ce ubangiji mai gida Allah ya kara baka laya Allah ya baka lahiya in mun dawo insha Allah mai gida na ya tara tambayoyi kuma gwargwado abin da ya sawaka in ka gane fasalu alil zikri in kuntum la ta'lamuna mu da ma maganan ni muke da maganar da zaka wadi muna da wata a jiran ɗaya irin hakan to insha Allah za mu yi kokari mu kuma ƙara researching saboda abubuwan
mutane sun dan doke su da muhimmanci to ya kamata mu ma mu do abin da muhimmanci haka ya kamata shi aqulu qawli hadha wa astaghfirullah wa li wa lakum ubangiji Allah ya galiya na roki Allah ka saka shi kare yawan gashin ban rago ubangiji Allah ya galiya Allah ka tsare ka ga nan ban tawa ban kai su yawa zai duwa da no ai shekaru yawan gashin ban rago ka tunda lokacin muna da iko kullum mu dora zuwa lanko kai ana twata jinin ka ana sama na jarirai dai burde ka dora da kamar Obasanjo fresh boy ka gane ka san olo haka ne ga sai ya bari ya cika shekara 100 sai a sa mai na dan shekara 10 sai a ga wargen da ya raka yi da bangwaye cikin wata fafshi ya kai kaka zaka ja wato inna fi zalika sawa alaikum